kula na gode da ƙara lafiya ba za ka rabe ga yara ba wanda ba su wuce tara ba su ma za bayar da su so yake na ji masoya ba su san kalmar rabewa inda sabo sai kamata zo ganewa so ba za ya kyale sirri ba kuma bai tsallake makwabci ba na gane shi illatarwa yake Allahu akbar a gari akwai fadi kai gudu sa ka fa fadi inda bai so ka bar shi haka nan yake sarki so ya da masa dauki idan yana fara da sarki ya bada soyayya ga da duka saka shi aura yake so ya ji raba ba zaka ka kai wutan shi ya zuciyar masoya take gaskiya ne ni ya kira ni mai so mai gurin kwana dan ba maganin shirin ya yake buwar shi ta taso ka tashi kuwa da baka so ka biye masa to shafin yake so yana rufe idaniya na sani sarki so yana rufe idaniya na sani godiya muke na gida godiya muke da abin alkhairi ubangiji Allah ƙara buɗe a harkokin nema